kin gane in dai kuɗin kitso ne baki da matsala. Kin san ni ya mu baba in dai magana ne na kuɗi an zo ƙarshe. Amma tun yaushe tun shekaran jiya fa nake kiran ka a waya akan maganar kuɗin kitso. Yau ma da ƙyar muka haɗa na amma kuma kullun sai ka ce min in dai maganar kuɗi ne in dai maganar kuɗi ne to ni in gani a ƙasa mana kawai. Ki kwantar da hankalinki daga nan banki na tafi direct in je in ciro miki kuɗi in kawo miki kuɗi. Haba gimbiyar. Dan taka mun mana. Waje. Ai karki da kin gane ai in maganar kuɗi ne ai ni an kin gane ai idan maganan kuɗi ne ba damuwa kin an zo daidai gurin ka. Ba komai. Ai ba damuwa karka damu. To ni ina ga kaman mu je to dan sake raka ki mana. A'a ni ya kamata in raka ka ai. A'a. Ba damuwa. Ai ina gaya miki da dai kin gane mu koma sai in dan raka ki kin gane ai. A'a ai ka'idan saurayi in ya zo wajen budurwa ita ce raka shi. A'a wai na ga kin gane kan ni in baki wahala ne kin gane. Karka da sai mu dan wannan ni sai in zo sai in tafi kawai tunda kin ga zan je bacci ne na gaba. Kai kar ka dauki kudin nan fa. Kudin ka kudi na ne ai ya faɗi ai. Baby ai lokacin da zan zo gurin ki da ai na zubar da kudin ai. Yanzu ba a jakana fa zan ciro suka faɗi. Baby ni ban kasan da kika buɗe jakar. Wannan kudin ni ne 500 za ki ga akwai sababbi a tsakiya. Ni ne na zo da wannan kudin. A mahaukatan banza